ba, saboda VLOOKUP yaranta zai ta maka in ka ce da ka amfani da shi. So kai kokari kai amfani da HLOOKUP. A cikin wannan bidiyon kuma mun zo mu gane ko kuma mu koyi menene HLOOKUP. Gashi na masa suna nan. Me HLOOKUP? Me bambancin HLOOKUP da VLOOKUP? Kalman VLOOKUP, kalman V din tana nufin vertical lookup ne. In kun lura a tsatsaye muke nemo abubuwan. Datan an jera shi ne column column. Column column aka jera datan ka. Misali haka. A zo nan a ce bari haka. A ce name, score, class, misali haka. Kun ga datan ka haka aka jejjera su. So a column ne, a column zaka shigar da abun ƙasa ne kai ta sauka ƙasa. Nan ma score ƙasa zaka yi ta yi kana sauka. Wannan shine column, shi yasa ake amfani masa da V saboda vertical ne. Aka ce vertical shine watse. Kamar yadda suke a tsaye anan haka. Tsaye shine vertical. So VLOOKUP yana aiki wa irin wannan datan ne. Shi kuma HLOOKUP kishiyan VLOOKUP ne, shi kuma a kwance yake aiki. Yana nufin horizontal kenan, kun gan shi? Datan ka an ajiye shi horizontal ne. Order ID sai aka shigar da datan a haka. A kwance haka. Ana shigar da data irin haka fa. Kawai ba cika yi bane, so kar ka dauka ba ai ana yi. To ba za ka yi amfani da VLOOKUP a wannan datan ba, saboda VLOOKUP yaranta zai ta maka in ka ce da ka amfani da shi. So kai kokari ka yi amfani da HLOOKUP. Iri ɗaya haka ake yin su. Kawai nomakin ka sa V ne zaka sa HLOOKUP. Bari mu yi ku kalla. In ba kalla bidiyo na ba wanda na koyar da VLOOKUP, zan aje maka link ɗinsa a cikin description ɗin wannan bidiyo. Misali yanzu ina so in rubuta order ID haka anan. Haka order ID anan. Ko kuma bari mu cire shi a ƙasan wa'annan, bari mu sa shi a gefe. Anan order ID. Order ID. Sai kuma ina so in sa quantity anan. Ina so duk wanda na sa order ID sa a kawo min quantity sa. Haka anan. So yanzu anan wa'annan bari in dan yi su sai baki haka saboda su ga da su ne nan point of concern din mu. So yanzu anan order ID din mu misali sai muka dauko na wannan mutumin E105 hakan nan ko. Muna so computer ya kawo mana quantity shine 12 din nan. 12 din nan shine quantity. So yanzu anan idan ka zo nan haka kai click nan sai ka ce equal to, sai ka ce HLOOKUP. Idan ka ce HLOOKUP, computer yana maka wasu tambayoyi kamar haka. Wai lookup value sai ka danna nan. Wannan shine lookup value ka, abinda kake so a yi amfani da shi wajen nemo abinda kake so a nemo kenan. Comma sai ya tambaye ka wai table array. Table array ka shine nan. Sai kai highlighting ɗinsa haka. Banda headers ɗin. Kun ga in kun lura a can ma ba mu ɗaukowa da header. In ba wai mun haɗa table bane. Sai ka sa comma. Da ka iya ɗaure shi, yana da kyau ka ɗaure, tunda na koyar da yadda ake ɗaure shi, amma dai ka sa comma ɗin for now. Maybe wasu ba su kalla wancan bidiyon ba. So sai ya tambaye ka wai row. Kun ga tambayan sa row ne anan. Row shine line 1 shine row 1, 2 shine row 2, 3 shine row 3, saboda ni ina nema a duba min a quantity ne. Ina so computer in na sa order number ya kawo min quantity. So 3 kenan. Saboda a layi na uku muke, a sahu na uku. Sai in sa 3 anan. Comma sai ka sa false. Ina buƙatar exact match ne. Ma'ana shine computer yadda na rubuta number anan. Kar ka yi amfani, misali in nayi kuskure, kar ka duba mai kama da shi ka kawo min nasa. Exactly kawai in nayi kuskure ka ce nayi kuskure. Amma kar ka duba wanda ya dan yi kama da kuskure ka kawo min quantity sa anan. Ma'anan exact kenan. In ka sa approximate match, ko da a ce ka sa wani number mai dan kama da akwai mai kama da shi ko ba iri ɗaya bane, zai dauko maka na wannan mutumin. So in ka danna enter nan, computer yace 12 ne. Gashi nan. Kun ga E105 12 ne nashi. So in ka zo misali a ce haka, in nan yana da kyau ka mai da shi, in ka danna haka sau biyu, table ɗinka nan kalla nan wajen. Yana da kyau ka bar nan wajen, ka ɗaure table ɗin, kar table ɗin yana motsi. Table ɗinka ya daina motsi a nan. Yadda ake shi ne in kai highlighting sai ka danna F4. Shikenan. Yadda ya rubuta F4 ɗin nan kun ga mun ɗaure ga dollar sign kafin B, ga dollar sign da 1. Haka duka sauran suke, so ka ɗaure table ɗin kenan, ba zai na motsi ba. In ka danna enter shi kenan. So yanzu idan nan ka zo misali ka sake yin the same thing, zai iya maka wannan aikin. Misali in ka zo nan ka ce E110 haka. So in ka zo nan kawai jawo formulan da kai daga sama.
in ka jawo shi zuwa nan computer ya kawo maka yace E110 9 ne nashi. Bari mu duba E110 kun gan shi anan 9 ne nashi a ƙasa. So HLOOKUP kawai bambancin sa da VLOOKUP shine shi HLOOKUP yana aiki wa horizontal data ne, datan da aka shigar da shi a kwance kamar haka. Ga sahun farko, ga sahu na biyu, ga sahu na uku. HLOOKUP kenan. VLOOKUP kuma yana aiki wa datan da aka shigar da shi a tsaye. Ga layin farko, Q na farko, ga Q na biyu, ga Q na uku. Kamar layin assembly, layin primary 1 anan, primary 2 anan, primary 3 shi kuma wannan kamar sahu. So haka ne horizontal kenan. So kuma again shine misali in ka zo kai click anan haka, in ka zo nan wajen FX nan kai ka taba nan. Kun ga ya kawo maka anan, zai taimaka maka wajen gane wai formula ya suke aiki. Nan kun ga H din nan shine mai motsi na farko. Ga wani kuso yana motsi a jikin H3. Sai yasa wai looks for a value in the top row of a table or array. Zai faɗa maka me amfanin H3 din nan. H3 shine wannan. Nan wajen. Nan wajen da muka sa order y gashi nan anan inda katon cross yake. Idan ka zo ka taba na biyu kuma wannan. Ka taba wannan haka. Shi kuma nan bari mu bude shi. Nan kun gani yace looks for a value in the top row of a table or array values and return the value in the same column. Kun ga shi ma yana maka bayani na aikin da yake irin dai bayanan da ne da Hausa. In ka taba 3 din nan kuma ka shine lookup value is the value to be found in the first row of the y. Muka taba wannan table array is the table of the text, numbers or logical values in which data is y. Haka zai canza maka. So wannan zai taimaka maka wajen in kana dan matsala ka misali ka shiga kallon bidiyo na kuma ka zo yi sai ka kalla abun yana baka ciwon kai to wannan zai taimaka maka. Kuma nan yana gwada mana gashi nan muna kan E05 ne, sannan ya kawo mana shine na uku false kuma number da ya kawo 12 ne. In kai gefe anan zai gwada maka. In kai gefe kun ga okay sai na danna enter tukunna. 12 ne kun gani ga 12 anan. So HLOOKUP kenan. In ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna mana like, ka yi subscribing wa channel ɗinmu, in kuma ka yi subscribing ka danna alaman ƙararrawa ta yadda muna sa video YouTube za su ce maka mun sa video. Ka kuma yi comment da ka gane, in ma kana tambaya ka yi comment section, ka yi sharing mun gode.